su magana ta samu labari ya samu ya ki zuwa haba ba ake nake jin ɗan ya ta samu leta na je na yi wa yarinyar nan dan girman Allah Allah yanzu da ka rubuta ledar na rubuta ka dai ga soyayya wallahi na yi ka ga wahala ne yanzu sare nake ma zan je in aika mata da ita Aisha isa da dan jira ka dan nemi shawara to ya ake a ni dai ji ka san shawara ta akan cewa zan ga soyayya a gaskiya na yi to kai miki na ne a to sai ya wannan magana wallahi soyayya ciki na yi dace a gaskiya na samu zaɓin Allah ba ni shan ya so ne ke kai wa Aisha ne tallan da dai kai mata kafa samu matsala duk abin da ta gama ina can gangare ka zo mu haɗe kaji kan samu matsala Assalamu alaikum. Ana ya ce ɗin kuma ne kuwa. Ta ce wata ruka ba ta wani. Ba matsala. Wata aiko min da take kenan. Ba matsala. In ga 50 na tunda ba matsala. Bai kuma wancan gayan yazo mu ga ake ciki. Allah kawo malami. Magana ta dai. Assalamu alaikum. Ke nake ta jira dan girman Allah ai na je can kunan ne ban same ka ba kai nake ta jira. to me labari ne Yarinyar nan ta aiko min da leta. ce dai yanzu ka faɗa da cikin wahala na faɗa. wahala ka bada kai ga cikin wahala kai ma. wallahi ya faɗa wahala sanawa abin da nake cewa kai ga wahala na ide ga ni da nayi ba ka ga jarabar da ta same ni ba da farko dai ta ce salam da fatan dai ka tashi lafiya ina son ka wannan ba ya suma ba ya suma ta suma an kawo mana ruwa ba shi wani kada ko ba garuwan ya ba mai ya ba mai wai mafarki nake so gaskiya. sika ce da gaskiya ne Na ji ta ce tana so. ta fada Magana ta ƙare. Ai dole ai ma kyauta kai. wani ma din Kun ga wannan. dari biyar kai a ko ba Ai dole ne ma. kai Kun ga wannan. karsa ba Magana ta ƙare. karsa Ai tun da mun da kake yi na sosai sosai. yaro zo da kira Ai wallahi da ya ƙagare. yau ka san ka san ka saka Wannan kyauta? Wallahi na. wa ka ban maki ka yau kai yau ka kai wannan ba ba ke kan ka ka bane Ai na ban mako na ba ke kan ka ba shi ba zuwa gona ba shi ba zuwa gona kenan to aji kira Na ban bara karsa ma wasu kira ai ba ta kare ba ai kuma ta karsa ba fara saman ta ce da fatan ka tashi lafiya ina son ka kiyaye ni ba wai tana son ka ba tana so ka kiyaye ta ba karsa ma kiyaye din ba Kana son da kiyaye ka ko in kiyaye ta. kai din ka kiyaye ta yayi ta a